Kada ku manta ku yi subscribe sannan ku dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa. Yadda kujerar minista ta jawo wa Isah Ali fantami barazanar kisa a Najeriya, duk a bisa ƙoƙarinsa na tabbatar da inganta harkokin sadarwa. Amma kafin nan ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa. Mun gode. Isah Ali fantami ya shigo da tsarin yin rijistar NIN a wayoyin salula domin a inganta tsaro. Wannan mataki da ministan sadarwa da tattalin arzikin zamanin ƙasar ya ɗauka ya zo da irin farashinsa. Wasu sun fito suna barazana ga rayuwar Isah fantami saboda ya ce dole a yi wa layi rijista. Daga Abuja, ministan sadarwa da tattalin arzikin zamani Isah Ali fantami ya yi bayanin ƙalubalen da ya fuskanta saboda ya kawo tsarin NIN. A ranar Juma'a 16 ga watan Satumba shekara ta 2022, Daily Trust ta rawaito Isah Ali fantami yana cewa ya fuskanci barazanar kisa a kujerarsa ta minista. Fantami ya ce yunkurin yi wa kowane layin waya rijista da lambar NIN ta jawo masa wannan barazana. Ministan ya bayyana haka ne a wajen wani taro na musamman wanda hukumar NIMC mai tattara bayanan 'yan ƙasa ta shirya a birnin tarayya Abuja. Barazana har a rediyo, a cewar Dr. Isah Ali fantami ta kai an fito baro-baro a gidan rediyo ana yi masa barazana. Ba don komai ba sai saboda ya shigo da tsarin yin rijista da NIN. Kamar yadda ministan ya faɗa, wannan barazana bai sa ya janye yunkurinsa ba domin ya san babu mai iko da rayuwar ɗan adam sai Ubangiji mahaliccin kowa da komai. Jawabin ministan sadarwa Ali Isah fantami a wajen taron NIMC. Za mu cimma nasara a ɓangaren tattalin arzikin zamani a lokacin da muka yi ƙoƙari wajen ganin mutane sun shiga cikin kundin bayanan ƙasa. A lokacin da muka fara aikin nan, mutane da dama sun juya mana baya, an yi wa rayuwata barazana a gidan rediyon BBC saboda shigo da tsarin. Na tsaya tsayin daka domin na yi imani babu wanda ke da iko da rayuwata sai Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki wanda shi ne ya busa min rayuwata. Ƙoƙarin da NIMC take yi a yau, jaridar Leadership ta ce shugaban NIMC, Injiniya Aliyu Aziz ya gabatar da jawabi a wajen taron, ya yi bayanin yadda suke ƙoƙarin wayar da kan jama'a. Aliyu Aziz yake cewa suna haɗa kai da sarakunan gargajiya da masarautu domin mutane su san mahimmancin yin rijistar katin NNI na 'yan Najeriya. Barazanar Boko Haram akan Isah Ali fantami. A shekarun baya an ji labarin yadda shugaban Boko Haram wato Abubakar Shekau ya yi barazanar kashe ministan sadarwa Isah Ali fantami da bula mabukarti. Shekau ya bayyana haka ne a cikin wani sabon bidiyo da ya fitar mai tsawon mintuna 15. Ya tattaki Sheikh Isah Ali fantami saboda tsarin da ya kawo. To duka anan muka zo ƙarshen labaran namu, sai dai idan bidiyon da muka saka maka ya burge ka sai ka danna mana alamar lakin. Idan kuma Allah ya sa yau ne farkon kasancewarka da wannan tasha ta mai albarka, sai ka yi hakuri don Allah da annabi ka taimaka ka agaza ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun dora. Muna godiya da kasancewa da tashar mu ta Jimina Hausa TV.